Action! Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Sunana Auta Awilu, wato dan wasan Hausa da ke garin Kanan Dabo. Da Allah ina kira kan al'umma masoya jama'a mu na Najeriya masu rade akan Garzalimi ko wato ya rasu. Wannan magana ƙarya ce. Dan Allah dan Annabi bai kamata a ce mutum yana harkokinsa yana rayuwarsa na waka dan a ƙara kashe mai suna. Idan fa kana cewa wane zai mutu ka tuna kai ma ko wata ran zaka mutu. Mutuwa ta zama ruwan dare. To ina ƙara jan hankali ga masu ɗaura hotunan mutane akan a rubuta a ce wane ya mutu. Dan Allah dan Annabi a kiyaye da sabuwar jaruma wato Yola ita ma mai tasowa yanzu me zaki tattauna akan wannan To assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh, da fatan kowa yana nan lafiya. Mutane dai ina ta jin suna ta surutu wai Garzali ya mutu. To fa Garzali bai mutu ba, yana nan da ransa. Ko mutane ne kawai waɗanda ba sa son sa kuma ba sa son ganin sa a raye, shi yasa suke da ko ba jima fa ko ba dadewa mutuwa tana kan kowa, kuma mutuwa da dan kowa ne. Duk mai rai mamaci ne. Ka daina tunani wai kai dan ka mutu a'a wannan zai zauna da rai. Mutuwan nan bai gan kowa ce, kuma kowa idan ta zo kansa baka isa ka sallake mata ba. A daina dan Allah ana wani rade ana cewa ya mutu yana nan da ran shi. Dan Allah ku ci gaba da bin mu. Ku ci gaba da bin Garzalimi ko sosai da sosai, dan masoyi ne gaskiya. Ina jin daɗin waƙoƙinsa sosai. Suna ta Ummi Yola, amma ni yar Maiduguri ce. Jaruma Haka ne kake cewa jaruma ba. To barka, muna muku barka. Ai bai mu huta gajiya. To assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, masoyin mu na fadin duniya ga baki daya. Ana ta raɗin Garzalimi ko Allah ya masa rasuwa. To hakikanin gaskiya wannan magana ba gaskiya bace. Ni abin da zan ce da masoyana su kwantar da hankalinsu, kuma ina ƙara ba su haƙuri. Wani bawan Allah ne aka samu a Facebook ya ɗora ya ce wai Allah ya min rasuwa. To ka san harkokin mu na jama'a ba ka raba mutane da cece kuce. Shi yasa nake ƙara ba wa mutanen mu haƙuri da siya haƙuri. A daina ta ƙananan maganganu. Ni dai ina nan a raye, kuma ko ciwon kai ban yi ba. Na gode masoyana yadda kuka rika bugo waya, hankalinku ya tashi. Allah ya mun rasuwa, hakikanin gaskiya na gode, na kuma ji daɗi. Wannan yana nuna cewa ko da yau Allah ya sa na bar duniya ina da mutane. Na gode sosai.